arewa, shugabannin mu yan arewa, sako ne ga yan arewa, sako ne ga yan arewa. Ku dinga duba mu. Arewa, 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 arewa. Shugabanni da masu mulki zana so yau ku dan fito. Rayuwa da bara ce na gashi yau na furto. Mun zamo yau mashawuya, ko ina mu da an tsaya. Allah sarki mun gode ka raba mu lafiya. Ku ne fitilar mu a komai da inda za mu. Yan Najeriya arewa kuma haɗe kanmu. Manya kuyo adalci a komai kusan yake shi. Allah tsare mu da aikata sharri, Allah tsare mu da aikata sharri. Albarkacin abban faɗin ba. Shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, sako ne ga yan arewa, sako ne ga yan arewa. Ku dinga duba mu. Haba manyan arewa, su a ko'ina a duniya muna da yan adawa, sannan muna da fans wanda sun fi yan adawa. Manyan mu yan arewa ba su san su taimake mu, mata suke bida wajen mu ba su taimakon mu. Su dai kawai ka ba su ra'ayi daban da namu. Allah ka taimake mu, mu ma ka ba mu tamu. Mu tamu tafi zafi, nazari muke abin mu. So bani raina taka, kakka raina tamu. Abin su na iya, alƙawar na duniya. Kowa da ya iya, sai ku ji ya bi duniya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya sa ku gane, wata ran ku taimake mu. Amma in za ku gane, idan ba za ku gane ba to Allah ya shirye ku. Shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, sako ne ga yan arewa, sako ne ga yan arewa. Ku dinga duba. Lokacin da zamu zauna bata lokaci akan shugabannin mu, dole ne zan yi tsokaci. Muna tare da su ne ko abinci ba su san mu ci. Idan ba za ku iya ba to kawai muku ba mu ki. Ina ji ina gani kun ga dole ne sai na faɗa a ce za a rufe mu baki. Ai ƙarya ne babu da ana kisa kuna gani ana ta zuzzuban jini. Ga kuwa office a zaune amma babu mai magani. Sikar ku kai mu karshe ko dan komai zai karshe amma ta bilan zan rushe. Shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, sako ne ga yan arewa, sako ne ga yan arewa. Ku dinga duba mu. Delete all gafara a dole zan fito faɗa ma shugabanni, zan faɗa da baki yanzu komai ne sai dai amuli. Mun riga da mun tsike idan mu ya kaɗa, kawai ku dakata ku zini. Mayaki ne babatun aban anini, zan faɗa ku ko da kunnuwa arewa na fi so ku zini. Ko da wani zayaki ne me ya faru ba ku so mu karu. Wai muna da shugaba a kasa gane me ya faru. To akwai batu cikin batutu wanda za mu karu, dan abin da ake mana yanzu dole mun fi tsaro. Dole in faɗa a yanzu komai ne sai dai ya faru. Inda ba ku taimako sai dai ku bar mu haka ko. To ba ku duba talaka, ba ku ba da sadaka. Abin da aka samu duka ku ne za ku kai baka. Ku dinga duba lamarin mu, Allah dai ya sawaka. Shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, shugabannin mu yan arewa, sako ne ga yan arewa, sako ne ga yan arewa. Ku dinga duba mu.